Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Danna subscribe sannan ka danna wannan ƙararrawar sauti sannan ka yi lakin domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗaura. Ban gama ba. Har ga Allah gari ya ci wuta. Gari ya ci wuta ko kuma ya kama da wuta? To he masa sabe sale da mu saki bugata. To ni dai ka gani ne nake kokarin nan. Ina nan Saboda ni ban kokari. kai ya kamata ka je ka kawo kwastomomi. Ina baya lungu da bana shiga. Ina ne ban zuwa. Duk yanzu an buga tambarin siyasa. An buga tambarin siyasa yanzu 'yan siyasa suna nan suna neman mafita. Ta ya kawo mana su Allah ya fitar mana da rabon ma jikin su. Haka ne. Da Allah aje a zagaya. To ba komai. Aje a zagaya. Ta. Aje a zagaya. Ni kuma zai shirya. PA, to yanzu ya ake ciki gashi an buga tamburan siyasa. Gaskiya ne. Ka san kuma takarar nan da na hito PA. Ba so nake yin tsaya ba. Karka ji komai. Ina so mu ci takarar nan PA. Ina so PA ka zan wani abu a tafiyar nan. Dukkan wani abu da ka iya kawo mana nasara. Ina iya kokari na wajen samun yadda za a yi mu samu shi. Matasa ga sunan na riga na hada. Kayayyaki na aiki komai na riga na hada. Duk abin da ka tabbatar ana abin nan kawai komai yanzu Na sai shanu guda 5 na kai wa malamai na ci a roƙon Allah. Yawwa. Guda 150 guda 250 duka dai ka sani guda sauran guda 3 ma kai ka so su. Haka. Karka damu alaji. Karka damu. Za a yi komai da komai yadda ya yi. Lafiya da lafiya a kai. Na ji kuna maganan siyasa. Kwatar da hankali ka ranke dade. Ka kwatar da hankali ka kaman ka kisan kai. Akwai wani hararren boka da muke da shi. Janna ka sa an yi ruwan dauke fiyak. Na kai. Boka kuma. To yanzu har ka mun je wurin malama muna zuwa wurin boka. A shi ma malami ne. Malami ne. Malami ne. Hada gaba Kankan ne shi. Kan kat aka fiyak kamar an yi ruwan dauke. To shi ke. Wallahi. Alhaji kana ganin hakan to babu damuwa. Ai yanzu ba za ka yi kasa goyi ba. Yabba. Kai yanzu kana ta muna zuwa za a sami komai. Komai. An wuce wuri. Shi Kai ma za mai ka kai biya mu za guri a yi. ne? Abin mamaki ma da kana so ka gani da abin al'ajabi a sayi wani abu a riƙe mu je da shi ka sa shi a leda kaga dai bai ga menene ka saya ba ko to za ka sha mamaki. Kai yanzu kamar me kake ganin za a iya siya a gudu? Abin da ya kamata mu sayi biredi da ruwa masu sanyi guda 2 To shi ke. a sa a leda mu je kada ka mai da shi gefe ka gani. To yanzu wurin kusa ne haka? Nan yake nan. To alhaji kafin a gama wanke mota ina na wannan yake ina ga ai za mu iya Na wannan yaro yi maza ya goge min motar nan muna zuwa. Sai ta gwado ka goge motar. Ai komai ya gama. Ranka ta kaf kwantar da hankalinka. Wallahi tallahi. Kamar an yi ruwan dauke. Kai. Wa ma na sallama nan. Wa ga ma na sallama nan wurin. Ranka ne, guda tuna. Yabba, ku ba ka. Ku juye baya. Da baya za ku hukar taburman. Haka ne? Yabba, kai ma cire takalman. Bismillah. To, ya hankali. Kai, ku zauna, ba komai. Kundin uban ka boka. Uban ka ya dake hancin mata boka. Na gode. Uban ka ya dake hancin jatuman ka. Na gode. Kun zo da leda wajen nan. kwarai kuwa. Dakata in gaya ma abin da yake cikinta tun kafin ka buɗe. Akwai biredi a ciki, akwai kuma fiyo wata ruwa mai sanyi. Kwara 2 a fito da su a ajiye.
A ajiye wa aljani DJ Ole. Wurin ka zai cika. Alhamdulillah. Allah abinda naka bukata kenan ni ka. Ɗau guda. Bani. Ƙara ɗauka. Alhaji ka dace. Magana abu yayi. Za ka samo mana bahagon kiyashi. Kuma ka tabbatar an masa kaciya. Sannan za ka samo mana bazawarar tururuwa wacce ka tabbatar akwai zanen kitso a kanta. Za mu yi amfani da gashin. Sannan za ka kawo mana bazawarin sauro wannan ka tabbatar bai taɓa aure ya yi aure ya saki. Wayannan guda uku za ka kawo mana. Bazawari wanda ya yi aure ya saki. Za a samu? Waga magana ta ka sai na tambaye fiye dina. To waga magana ka ji abin da suka ce mu bi wala. Ka san inda za a same shi? Gaskiya Allah bai bani da labarin wannan. Ni ba ma taɓa jin wannan abubuwan ba ba yanzu. Sai dai ko shi ban sani ba. Ya ƙara dai duba gaskiya. To da ko wani abu da za a iya yi a yi. Amma ni ban taɓa jin wannan wani kantazan kaza ko wani kaza ba sai. To Idan ba za ku iya ba ku tashi ku bani waje. Boka ku tsabna ku ka kai hakuri. Ai abu ya zo gidan sauki. Yabba abu ya zo gidan sauki. Ko A ringa daga murya. boka ka samu aljani da kibari. Da aljani siskon danja. Da aljani yahudan zamfara. Ba su uku ba? Kowanne ka bashi aiki zai je. Yawwa. To za a ka bashi aiki zai ne. A duba mana. Za a nemo su. A duba mana. Za kuma ka zama mai faɗa aji. Sosai. To yanzu za a ba da kuɗi aje a yau. Za a nemo su. Ƙware da gaske. To shi kenan. A kawo kuɗin aiki. Idan ka ba da rabi, idan aiki ya ƙare, ka ga kyan aiki sai ka cika mana kuɗi. to waga magana mai sauki ta Allah amma sai dai kuma ba mu yawo da kuɗi ƙasa. To. Je ya tiya. To kana tare da ATM ɗinka? A walla. To. A walla. To. Aljani gaula! Bai ba ni POS. Akwai POS a nan. Sa ATM ɗinka ka daddana mana. Abu ya zo gidan sauki. Ka zira ATM ɗinka ka daddana mana. Gaskiya boka Allah baka basira. Shi kuma waye mai kawo Aljani gaula shi i kawo. Sa a daddana. Cire musu 100. Cire musu 100 fiye. A cire 150. Fiye ka cire 150. Saboda aljanun guda uku ne kowa za a bashi 50. Amma a fara ba su 30 in aiki kyau ya tsara samu su. Ka ji alat. Sai ka ji alat za ku. Ya shiga. Ya shigo. Yabba. Yanzu ga abin daga aljanna. PA gobe ya zo ya karɓo garin magani. Yanzu ka ga wannan ma aljani gaula ba zai tafi da shi ba. Sai zuwa wani sati. Ka hannunka. A ba a baki ka tafi kana taunawa. Ku tashi ku je. Ku tashi kundin ubanka boka. Na gode. Malfara ubanka boka. Ubanka ya da kyancin wata.
nake. Ka ci buhun banka. Allah ya tsine ma albarka godiya nake. Kan sai lankwa. In ba da haka ba ta yaya za a samu. Aikin banza. Kai ka ina ka taɓa jin ba hakon kiyaki. Ai in ba ku yarda da Allah ba. To ko in ba ku yarda da ikon Allah ba ku zo mu za mu yi ta cin kuɗin ku. Cikaji dama a hannu nake. Ai Allah nake kuma da. Ai halaka su. Ka raka su? Kai. Ka ji Allah? Na Haba. Allah. Ka bar wannan biredin. Za a ba Wallahi banka za. Ni alhaji gaba ɗaya na ga ka canja ne tunda baka fito gidan nan ni kaina ban gane ba kaina ba wannan. Ni kaina abin matukan mamaki ya ka bani. Wai kana cikin hankalin ka sa wai aka fasa wannan kuɗin kuwa? To kai abin nan ni kaina a wallahi batan man da hankali. To ni abin da ya ban mamaki alhaji shine wani irin boka ne hada POS? To ba ya ci aljani ya baka shi ba. Aljani ya baka shi to dai shi kenan amma dai ka san dama zuwa wajen bokan ma bai da kyau ba. A wallahi. Ni tun da wannan ya zo ya same mu ya tuyo da surutu muna cikin hiran mu akan cewar wai da akwai wani wanda ya bulla malami waye ni dai kawai ina jin har ka karkata ne ni ma kawai na tafi amma wallahi ni ba na jin ban ji daɗin wannan abin Allah shi ke ba da mulki. To ka san wa ga magana wallahi. Abin da duka ka bada wallahi aka ce ma ga wurin da zaka same shi. Shikenan sai hankalinka ya koma wurin. Kuma wallahi akwai malami na malam Muhammad ya ce man zuwa wurin boka da zuwa wurin malamin ciba wallahi duk baya da kyau dan akwai ayoyi akwai hadisi wallahi duk ya gaya mu gabata da kyau amma daga yau sai mu ci gaba da istighfari mu bari kuma daga wallahi ba a karawa. To Allah ya sa Allah kuma ya yafe mana to alhaji nan ga mutane da boga kai ka ci uwa ka Allah ya hakuri ba ko ka dan ci uwa wani ka son mutuwa yanzu na